yayin da gwamnatin Burtaniya ke jan kunnen 'yan ƙasarta da su guji wasu yankuna a Najeriya saboda matsalar tsaro. Gwamnatin Najeriya ta ce alƙalman cikin gida sun nuna an samu sauyi mai kyau da nasarori fiye da kashi 80 cikin 100 a yaƙi da ta'addanci da satar mutane a faɗin ƙasar. Jihohin da Burtaniya ta lissafa a cikin gargaɗin sun haɗa da jihar Borno, Yobe, Katsina, Zamfara, Adamawa, Gombe da kuma wasu yankuna na kudu. Tana mai nuna damuwa kan yawaitar hare-hare da garkuwa da mutane. Amma a martanin da ta mayar, gwamnatin Najeriya ta ce bisa ƙididdigarta ta shekarar 2025 an samu raguwa sosai a yawan hare-hare da satar mutane. Tana mai bayyana cewa tsaro na ci gaba da ingantuwa fiye da yadda ake tunani. Ta kuma ƙara da cewa daga shekarar 2024 zuwa yanzu, masu laifi sama da 124 sun gurfana a gaban kotu, ciki har da waɗanda suka kai hari a asibitin Owo a shekarar 2022 da kuma wasu daga cikin jagororin Tsaro waɗanda har yanzu ke fuskantar shari'a. Gwamnati na jaddada cewa nasarorin ba wai kawai a fagen soja ba ne, har ma da fannin shari'a da leƙen asiri. Sunana Aisha Ahmad Iguda daga nan DTV Hausa.